ana bikin ku ga ranar da duk muke so. Ku kyala mai tun da ilawo kun ga ya so. Ku dai na jira kun nasara ku bar makiya sun hakura tilas su tsaya sun makara. Ku shirya ku tai ɗakin aure zaman aure sai an daure soyayya da juna ta dore sama. Anya aure irin na so da kauna mun yi murna ango mijin amarya. Anya aure irin na so da kauna mun yi murna ango mijin amarya. Kaliki mu wai Allah na da kai zan fara taimaki ni in yi waƙar nan da yanzu na tsara. Ango amarya nake zance sun yi dabara da kaga wata babu jinkiri saka ga zara. Amarya ki taso yar gwaggo ango ya zamto jigo ya yi kiran ki kawai wai ko dadin soyayya. Na ɗau darasi ba haka sai ya kan kun zama hangwaye irin nasi kin nasi mai aure ya wuce gauraye. Muna murna cause of why kamar mun samu kudin fai bikin da muke so za a yi muna auren yau har ai. Suna tambaya uwa mai Muhammad Lawal ni ga boy na zo ta yi murnar auren ku auren soyayya. Bikin gidan nan mai farin jini in kuna cikin nishadi rawar ku in gani ke ni gaba mu sauti kiɗa na zamani. Amarya amarya ta ango amarsu ta ango ina kawai ina abokai da mu da ango akwai haɗin kai. Amarya daure ki mai miyar kwai ga irin saraba ta na kawo ango yau ka amso kiyo a dare ba zancen yin yawo ga irin saraba ta na kawo ba wani kai kawo. Soyayya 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 soyayya. Amarya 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 tare angon ki sai ya wambe dukan magiyan na gano a yanzu kasan be muna adar samin baby ko yau ko gobe ku taka rawa ku yi juyawa ni kan wa